Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa channel ɗinmu mai suna Age of Global. A yau a cikin wannan bidiyon za mu koya muku ne yadda za ku samu credit card kyauta a internet, wato ATM card kyauta. Mun sani mafi yawanci akwai wasu abubuwa da muna so mu yi ta internet ko ba mu so mu bada asalin bayanan jikin ATM card ɗinmu. To a cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda za ku samu ATM card kyauta, wato free, wanda za ku yi amfani da shi wajen hana bada asalin bayanan ku da ATM card ɗinku. Za ku yi amfani wannan ATM card ɗin yana amfani a wajaje da yawa, yana amfani irin su Play Store da wasu website irin su Netflix da sauransu. Za ka yi amfani da wannan credit card ɗin ba tare da ka bada bayanan ATM card ɗinka wani website ɗin ba. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara bidiyon. Idan kuma kai sabon wannan channel ɗin, ka taimaka da mana alamar subscribe ko kuma danna ƙararrawa da musan da kada zaran ɗora bidiyo. Mun gode. So jama'a, yanzu mun fara bidiyon. Wannan credit card da zamu samu zai mana amfani wajen kare ATM card ɗinmu daga shiga hannun irin barayin internet wanda suke amfani da bayanan mutane suna cire musu kuɗi. To wannan ATM card ɗin za mu yi amfani da shi a matsayin ATM card ɗinmu na asali domin samun abin da muke so. To yanzu kafin mu samu wannan ATM card ɗin, za mu yi amfani da wannan application ɗin guda biyu ne, wato Mail Yanda da Money Yanda card. Za mu yi amfani da su. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara bidiyon. kuma yanzu za mu je Play Store mu yi download ɗin su ɗaya bayan ɗaya ku gani. So yanzu da fari dai za ku je ku shiga cikin Play Store kamar haka. Banci ku shiga cikin Play Store, za ku zo nan ku danna ku yi searching kamar haka. Za ku yi searching Yanda Mail kamar haka, ku yi sa mail. Banci kun gama sawa sai ku danna search. So zai buɗe wannan fuska kamar haka wanda kuke gani, gashi na application ɗin Yanda Mail. Sai ku danna ku yi downloading ɗin shi. Ni yanzu ina downloading ɗin shi, sai dai na yi updating. So bana buƙatar ƙara downloading ɗin shi. So sai ku koma baya, sai ku ƙara. Yanzu mun gama da Yanda Mail, zamu da kuma mi downloading Yanda credit card. So yanzu zamu koma cikin Play Store mu sake sa Yanda credit card kamar haka, card. Bace kun gama sawa sai ku zo ku danna search. So kuma da kuke gani gashi nan Yanda Money Wallet Payment shine application ɗin. So ni na ga na download ɗin shi, kuma sai ku yi download ɗin shi. So yanzu sai mu koma home screen page namu inda application ɗin suke. Mun gama sauko da su, ga Yanda Mail kuma ga Yanda credit card sun sauko. So yanzu zamu zo mu yi clicking akan Yanda Mail. Zamu zo mu yi clicking akan Yanda Mail kamar yadda kuke gani, zai buɗe mana fuska kamar haka. So zamu zo mu cinka wannan na farkon wanda ake cewa Yanda. Ba za mu taɓa ko ɗaya a cikin su ba, za mu taɓa wanda aka ce Yanda. Za mu yi clicking akan shi. So zai buɗe mana fuska kamar haka, zai ce mana login ko kuma mu register. To bara mu taɓa login ɗin, za mu taɓa kan inda aka ce register a saman nan wanda kuke gani. Za mu taɓa kan register, sai ka mana fuska kamar haka, enter phone number, sai mu sa lambar mu a wajen, wato lambar wayar mu kenan. So da kuke gani wannan sune lambobi na da nake amfani da shi akan wayan yanzu. To zan sa wanda nake so ne amfani da shi a katin, wato ya zama mun lamba na katin kenan. Sai kai clicking akan next. So zai ce ma enter code from the SMS sent to your number. Za a tura min wani verifying code, wato code guda 6 na pin za a tura min, da kuke gani ya shigo yanzu. Gashi nan ya ce nan enter your full name. Za ka shiga sunanka na farko kenan, first name za ka sa, kuma ka sa last name, wato first name sai ka sa sunanka, last name kuma ka sa sunan babanka. So kuma da kuke gani yanzu ni ma barin sa sunana a nan wajen, kuke gani Haruna, sai sa last name ina, wato Haruna Jibrin. Yawwa, kuma da kuke gani yancin na gama, sai in taba next kamar haka. Sai kai ni page na gaba, sai in sa passport ina. Kuma kuke gani har ya bani username da kai shi ma Jibrin Haruna. So zaka iya canjawa, kuma zaka iya bari a inda suka baka in kana so. To sai ka zo ka taba wannan inda aka ce passport din nan, anan zaka sa passport naka da kake so ya zama wato akan katin ka lokacin da zaka yi login. To sai ka sa passport din zaka rike. So ni yanzu kamar zan sa na dan post na video, sai dai ku hakuri. So na gaba sa passport ina, zan zo yi clicking akan register kamar haka. So za mu dan jira shi idan ya dan loading nashi, sai ya kama kuma wato ya zuwa page na gaba. Nake tunanin wannan shine page na karshe
wato na creating din wato email din kenan. So wanda kuke gani zai kamar bayan su bayanai da zamu yi amfani da wannan email din. So zan mu tura zuwa karshe da zai kawo mana option din da zai ce mana continue to inbox. So sai mu taba kan continue to inbox din kamar haka. So bancin wannan na zai ce mana muna so mu bashi text ne, sai mu ce later. So wanda kuke gani wannan shine first message da su fara turo mana daga Yanda sun zuwa cikin email namu da muka create na Yanda. So yanzu kamar da kuke gani email din mu ya riga da ya successfully mun yi create nashi, wanda kuke gani gashi nan harunajibrin@yanda.com. So wannan shine email din mu da zamu yi amfani da shi mu bude wannan credit card din. So nake tunanin yanzu mun gama da wannan application din wato na Yanda mail, zamu kuma Yanda credit card, anan kuma zamu shiga shi a mai clicking kamar haka. So zai bude mana cikin kuke gani Yanda money shine cikin amfani wato da sunan username mun shi, sai mu taba wannan login da aka sa login din nan da zamu taba, sai mu dan jira shi dan loading din shi ya bude mana. Kamar da kuke gani gashi nan ya ce Jibrin Haruna, wato shine email da ne creating kenan. Zamu yi amfani da wannan email da ne creating din da shi zamu bude, kuma bai nuna ba za ka yi dana wannan add an account sai ka sa wannan email da ke creating din a Yanda mail din can wannan mai creating da farko sai ka amfani da shi. Amma ina riga da nuna mun zan yi clicking akai wato Jibrin Haruna. So sai dan yi loading, wato zai kawo ni home page din, zan yi wayan su abubuwan da ake bukata sai ka clicking an accept din ya nuno ma bacin ya nuna ka gama karanta abin da yake nufi zaka danna accept. So zai yi loading ya kawo na home page din inda zaka zaba wacce kalar abun nan home screen background kake so, wato home screen naka na credit card din ya zanna, sai ka canza kalan da kake so wanda yafi ma. So yanzu ni ma zan zaba kalan da naga yafi min. So nake tunanin blue zai fi kyau ko ya na gani na barin ta blue. Sai wajen ka gama ka taba kan da aka ce apply a sama ta damun ka hannun damun ka. So bancin ka gama ga zaka zaba abubuwan da kake so katin ka zai ringa transferin kuɗi, ko za ka yi amfani da shi a mobile phone wato irin a online store irin su na sayan abubuwa online. To za ka iya bari katin, ko baka so ka yi amfani da shi na sayan abu online za ka iya hanawa, amma option guda uku kake da shi. To bancin ka gama za ka kala think of a code, ka yi tunanin code guda 4 kake so, sai naga sun ce create access code, sai ka zo ka taba nan code guda 4 suke so ka yi creating din shi wanda ba za ka manta ba. So yanzu ni zan yi creating nawa da dan post video. So kuma kuke gani na sa code ina guda 4, zan taba kan wannan da aka ce next da wannan arrow nan, ko ya ce repeat access code wato ƙara maimaita code da tabbatin cewa kenan na rike. To na gama yanzu zan taba next wato wannan arrow kenan. So da kuke gani yanzu shine wallet step. To zai ce ba ka yi amfani da fingerprint naka, to ni bar yana so na yi amfani da fingerprint, ko zan zo in taba wannan X da arrow wato na hannun hagun nan, wato bana so kenan zan iya sawa a jima ina bukata. So amma kana so zaka iya sawa in kana so ka yi amfani da fingerprint lokacin da kake budewa. So bincin ka gama zai kama wasu bayanai inda zaka kai amfani da shi, kuma kana so karanta zaka iya karanta, amma kuma bincin baka so ka taba kuma zaka iya taba kai ka taba continue har ya kai ka zuwa ya dena. So bincin ka gama wannan zaka zo garshen nan inda aka ce card, wanda kuke gani a kasan nan inda aka ce card din shi zaka zo ka taba. To zai buɗe ma wata fuska kamar haka, plastic for abun nan 199 rupees, sai kama zaka zo ka taba kuma na virtual for free, shi zaka taba, ba ka taba komai a wajen ba, akwai virtual for free zaka taba. Sai kawo ka page kamar haka, select a card, sai ka taba get for free. Kaji ka gaba karanta wannan bayanan kana bukata, kuma zaka yi ku taba wannan get for free. So zai kai wata fuska kamar haka, bai da kuke kallon wancan kadan nan zai dan yi loading, za ku dan bar shi dan yi loading. So ina tunanin ne kusan sama abin da nake so, don you can start it, wato ya gaba kira ka danna wannan view card. Bancin ka gaba da danna haka wannan kuke gani suke cewa expiration date and CVC will be sent in a text message, wato CVC na credit card naka da kuma expiration date na card na tura mashi zuwa message, kuma kuke gani yanzu ya riga da an tura mun ma. So zaka iya zuwa kaga wannan shine katin, wato lambar katin kenan
wannan kuma su ne abubuwa duk details na jikin katin idan ka yi amfani da shi. Za ka yi taɓa ganin akwai add money, akwai kuma copy the card number, get the details, view SMS. Za ka yi gani link Yanda services, set limited, about notify about a tribe, block the card. Wannan block the card din shine wanda in baka son kati za ka iya blocking din shi, kuma lokacin da ka gano wani ma yana amfani da shi za ka iya zuwa da block the card. Za ka yi kuma dana copy the card number, shi zai kofa ma number. Wannan kuma get card details, kuma za su tura ma wato card details din zuwa wato sim ɗinka, za su tura ma da SMS, wato za su tura ma wato CVC number katin da kuma expiration date na da jikin ATM card din, za su tura ma shi ta message ɗinka. kuma kana so copy card number za ka taɓa wannan copy number. to bancin aka bar kofa hakan nan za ka iya zuwa ka posta shi inda kake so a website da kake so ka amfani da shi, kuma za ka ga su tura ma expiration date din da wato da CVC number wato 3 digit code na katin, za su tura ma shi duk zuwa abin nan ɗinka message naka. so wato wannan shine wato bayani akan yadda ka samu wannan din. kuma idan har kuma baka so kuma kai wani sabon kuma kana so ka ƙara kuɗi a wannan credit card din, bari mu fita waje nuna muku yadda za ku yi sauran. kuma za ka iya zuwa kan nan history, inda ka ce history nan shine duk bayanan abubuwan da ka taɓa yi, ka taɓa sayan wani abu da katin ne ma, ka taɓa ƙara kuɗi ne ma da a cikin katin, duk za ka ga wasu bayanan ka wannan history. to za ka iya zuwa ka taɓa wannan wallet din nan, za ka ga balance ɗinka mai kake da shi, ga kuma kake gani yanzu balance ina 00, sai ka iya zuwa ka taɓa wannan transfer. to amma nan kuma idan aka ce to card din nan shine za ka yi adin kuɗi a zuwa cikin katin kenan. nan kuma idan aka ce request money kuma shine za ka ranci kuɗi kenan. so za ka iya zuwa nan, za ka iya biyan bills da wannan ATM card din, kuma za ka iya karɓar loan. kuma akwai tsarurruka da yawa da yake da shi na service din shi, duk kowanne kana so ka jona domin samun wasu karuwa da ya kamata. duk ga su nan dai sun display na wato home screen page, don shine home screen page ɗinka. so jama'a, wannan application guda biyun zamu aje muku link din su a description na wannan bidiyon, wato kasan bidiyon nan. so jama'a, anan muka kawo ƙarshen bidiyon. in kuma ka sabo na cikin wannan channel din, ka taimaka danna mana alamar subscribe, kuma danna ƙararrawa da masu da kai da zara mata bidiyo.